Yawwa duniya ta kusan tashi amma mutum bai gane ba. Duniya ta zo ƙarshe kai wane ne da ƙara cin wannan abinci? Habba wallahi ba zan ƙara cin wannan abinci ba Allah iya da. Bari mu ta nan. Duniya ta zo ƙarshe. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan ne sallama yake amsa wannan ko ba mutum bane. Salamu alaikum. Wa innahu Sulaiman wa innahu Sulaiman idan ne. Wayo Allah. Kai. Wa innahu Sulaiman wa innahu Sulaiman.